to haka arzikin dan adam baya mutuwa ya bar shi har sai ya same shi kafin ya mutu. To duka wannan na nuna arziki a hannun Allah ta'ala yake. Mu dai abin da aka ce mu riko da sababi, mu yi aiki, mu yi noma, mu yi kwadago, tar mu zauna mu zama kasalallu, muna zaman kashe wando, muna zaman yi da mutane a gindin bishiya, muna zaman lodo da karta, zama na rashin sanin manufa, wannan shine aka hana mu. Za mu tashi mu yi kwazo, amma kwazon shine namu, arzikin kuma daga hannun Allah madaukakin sarki yake, dan shine Ar-Razzaq.